abin da ke tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab. Fitaccen tauraron Kannywood Adam A. Zango ya bayyana dalilin da ya sa ya raba gari da matashiyar jaruman nan wadda shi ya fito da ita idon duniya, Ummi Rahab. Yana bayani ne sakamakon rahotannin da suka karaɗe shafukan sada zumunta da ke nuna yadda dangantaka ta yi tsami a tsakaninsu. A wata hira da ya da BBC, tauraron ya ce duk maganganun da ake shaɗi faɗi ne da ake yi game da abubuwan da suka faru tsakaninsu da matashiyar wacce ya ce a matsayin ya take a wajensa ba su da tushe balle makama. Gashi nan dai ku ji daga bakin Adam A. Zangon. Duniya ta sani da ita kuma ni na karban jarabta ko ta zo gare ni, sannan duk mutumin da ka dauke shi a matsayin ɗa ko ya, to babu ranar da mahaifinsa zai ce Allah ya tsine maka, sai dai ta maka addu'a akan da ka canza ko kuma kabi idan mara kyau ce. Soyayya da ke Ummi Rahab ta uba da ɗa ne, uba da ya, waɗanda suke kusa sun sani, waɗanda suke nesa ne suke yi wa bin kallon wani abu daban, ko wance waɗanda suka sani sun sana shekara 11 nake kula da ita. Amma ina so mutane su fahimci cewa ba hannuna take ba, ina kula da ita ne a cikin masana'antar Kannywood, sannan tana yayanta waɗanda suke kula da ita su ne masu baya. Ni na kare ta da kuma kare mata mutuncinta da kuma ɗora ta a hanyar da ya dace a cikin masana'antar, shine aiki na tun tana wannan karamar yarinyar har zuwa lokacin da ta girma. An datse mata harkar fim ɗinta tun kafin ta girma, bayan ta girma kuma still ni dai na sake dawo da ita. Sun faru waɗanda ka san yaro, an ce ka haifi yaro baka haifi halinsa ba, kuma duk ɗan da ba kai wanda ka haife shi ma yana iya fin karfin ka, ballantana wanda kawai ka ɗauke shi a matsayin ɗa. Haka ba wani abu bane, wani kes wanda ya faru tsakanina da ita da mutane suka dinga juyawa suka mai da shi wani abu daban. Babu wa kawai na ce bi nan kin ce a, zauna nan kin ce a, ga inda zan yi. Kamar yadda na faɗa maka a baya, in dai zan rike yaro in ce masa karye kaza kuma shi ya je yayi, karki kaza kuma ki je ki yi kafin ita, kuma da aka zo kanta ma na ce ubangiji Allah ya bada sa'a, na yi iyayi na tabbatar da lokaci zai nuna cewa lokacin take guri na ga yadda take, bayan ta rabu da ni ga yadda take. Wannan kawai shine abin. Babu soyayya tsakanin da ita. Iya kala biyu ce, ba ma akwai soyayya tsakanin mutum da dabba, akwai soyayya tsakanin saurayi, uba da ɗa, aboki da aboki, gawa da gawa da shauransu. Haka soyayyar da ke tsakanin da Ummi Rahab soyayyar uba da ya ne. Zan iya bada aurenta ga duk wanda yake sa, shi kanshi wanda take so din, wata gida da ya biyo hanyar da ta dace, zan iya karban sance to kina san shi, ina san shi, yana kana son ta, ni kuma dan mika ta hannun iyayenta ta gidansu a lokacin da na dawo da ita. Babu wani kes, magana ta wuce. So amma da ta zaɓi ta yi yadda take so, ta bi hanyar take so, yadda na iya, sai dai in ce to Allah ya bada sa'a.